in ba za mu iya shan ganyen fasli ba to mu nemo qishru batiq, shine a nemo bawon kankana. Wannan na bawon kankana yana da amfani sosai. To a samu na 500, akwai yanka ɗaya 500. to kun ga wannan an samu kamil. Sai a cire jam, fruit din kenan ko, sai amfani da steam bag din bawa a yayyanka shi, sai a samu gram 2.3 ko 6.3 kamar tafar citta wanda bata wuce manya guda 2 ba, in kana da ulcer guda 1. sai a kawo tafannuwa dunkule 1 a ɓari, sai a kawo turmeric guda 6 a kankare, sai a zuba ruwa kar ya wuce pure water guda 3 ko 4, sai a ɗora shi a kan tukunya har sai ya canza kala ya kai kamar minti 30. to daga nan sai ka tace shi, sai ka dinga shan karamin kofi da safe, karamin kofi da yamma, karamin kofi da dare. Ran da ka sha shi da daddare a ranar ka je washe gari ka tsuguna, za ga fitsarinka ya zama yalo ko kamar man gyaɗa kana da ciwon sanyi. Kafin a karya da kuma bayan cin abincin rana da kuma yamma da kuma dare kafin a kwanta.